والحمد لله الذي هدانا للإسلام وعلمنا الحكمة والقرآن. له الحمد أطعم من الطعام وسقى من الشراب وكسى من العري وهدى من الضلالة وبصر من العمى وفضل على كثير ممن خلق تفضيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، لا رب غيره ولا معبود بحق سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته وهدى بهداه. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله حق التقوى وآمنوا بالله ولقائه وبالرسول ورسالاته، واعلموا أن رسالات الله إلى أهل الأرض والدين الذي اختاره الله لهم هو أثمن هبة للبشرية وأعظم منة عليهم، تحفظ الإنسان من الأضرار الحسية والمعنوية. خيرة الله للإنسان منهاج حياته وطريقة الموصل إلى جناته وهو النعمة التامة والفضل المبين. عباد الله، إن حديثنا اليوم عن المخدرات وأضرارها. إن المخدرات طريق الدمار في الدنيا والعذاب في الآخرة، يروج لها أعداء الإسلام لتخدير الأمة وإهدار أعز وأغلى طاقاتها وشل جهودهم وتغييب عقولهم، وقد فشلوا في جميع خططهم في تحقيق أغراضهم للنيل من الإسلام والمسلمين، فقاموا بزج كميات رهيبة من جميع أصناف المخدرات إلى بلادنا حسدا من عند أنفسهم. يريدون للأمة أن تتورط بهذه السموم فلا تخرج منها إلا بعد لعي وشدائد. أيها الأحبة في الله، إن للمسكرات والمخدرات مضارا كثيرة أثبتتها الطب الحديث وأكدتها تجارب المجتمعات، وذكروا فيها أكثر من 120 مضرة دينية ودنيوية. منها الأضرار الاجتماعية، الوقوع في الجريمة بأنواعها المختلفة، كما هو مدخل للفقر والشقاء والتعاسة والبطالة والمكانة والسمعة الطيبة بين الناس، وفقدان الشرف والمكانة والسمعة الطيبة بين الناس. كما أن في إدمان المخدرات أضرار دينية، مثل الصد عن ذكر الله تعالى وعن الصلاة التي هي عمود الإسلام وقرة عين خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. والمخدرات والمسكرات تذهب الحياة الذي هو الحياء الذي هو شعبة من شعب الإيمان، وتضعف الإيمان وتورث الخزي والندامة، وهي سبب في زوال النعم ونزول العقوبة والنقم وسبب لسوء الخاتمة والعياذ بالله. وخلاصة القول: إن تعاطي المخدرات يؤدي إلى ضعف الذاكرة وانخفاض معدل الذكاء وضعف البصر، وقد يؤدي إلى فقدان الرؤية وتغيير شخصية المتعاطي، وفيه الإصابة ببعض الأمراض مثل الالتهاب الكبد والإيدز، وضعف في الجهاز الدوري والتنفسي واضطرابات القلب، وضعف جهاز المناعة، وأشد من ذلك الموت المفاجئ لو زادت جرعة المخدر. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: إن الحشيشة حرام يحد متناولها كما يحد شارب الخمر، وهي أخبث من الخمر
من جهة أنها تفسد العقل والمزاج حتى يصير في الرجل تخنث ودياثة وغير ذلك من الفساد، وإنها تصد عن ذكر الله. ولما سئل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: هل شربت الخمر في الجاهلية؟ قال: أعوذ بالله. فقيل له: ولما؟ قال: كنت أصون عرضي وأحفظ مروءتي، فإن من شرب الخمر كان مضيئا في عرضه ومروءته. أيها الأحبة في الله، من أسباب التي توقع الشباب في إدمان المخدرات اليوم الفراغ ومصاحبة أصدقاء سوء والسفر إلى الخارج للسياحة والترفيه، ويرى الرجل هناك المغريات كثيرة، ومشاهدة بعض الأفلام التي تدعو إلى المخدرات بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. ومما يساعد على تناول المخدرات شيوع الأمية في عالمنا، والضعف الواسع الديني، والقنوات الفضائية التي تبث الشر والفحشاء في بيوت المسلمين. وإن إدمان المخدرات عيب بلا شك، وتنفر منه الطباع السليمة، كما يتجر إلى الجنون، حتى إن الرجل ربما يضرب امرأته ويتأذى أولاده ويتأذى أهله كلهم به، ولربما امتنع من بعض النفقات لأنه يصرفها إلى شهواته ورغباته. والمخدرات أخبث الخبائث، ولها من التأثير ما للخمر وزيادة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. طوبى للمستغفرين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, ku yi imani da Allah kuma ku tuna haduwa da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi da'a gare shi da kuma ainihin saƙuƙuka da ya zo da su, ba shi kaɗai ba, da sauran annabawa da manzanni gaba ɗaya. Ku sani cewa saƙon Allah ya zuwa ga mutanen da suke bayan ƙasa da addinin da Allah ya zaɓa mana, wallahi shine mafi tsadar kyauta da Allah ka iya yi wa ɗan adam gaba ɗaya. Ba ku da abin da kuke da shi sama da addini, ba ku da abin da ya fi muku daraja da Allah ya ba ku ya girmama ku da shi sama da addinin musulunci. Daka minna azima, baiwa ce mai girman gaske. Shi wannan addini namu addini ne da yake kula da ran ɗan adam, yake kula da lafiyar ɗan adam, yake kula da hankalin ɗan adam, yake kula da mutuncin ɗan adam, yake kula da dukiyar ɗan adam, yake kula da shige da ficen ɗan adam. Ɗan adam in nace maka ba wai musulmin kaɗai ba, har wanda ma ba musulmi ba. Addini ne da ya zo da dukkan alkhairai na fili da na baɗini, wanda ake gani da wanda ba a gani. Shi ne Allah ya zaɓa wa ɗan adam wato tsarin da zai iya rayuwa a kai. Aiko ka san abin da Allah ya zaɓa maka shi ne daidai. Idan ka bar zaɓin Allah, ka je ka bi zaɓin shaidan ko ka bi zaɓin son zuciyarka, to sai ka jira ranar da ka kwanta a makwanci aka tashe ka, sai a tambaye ka addinin wa kai. A lokacin za ka ba da bayani na Allah kai ko na son zuciya ko na wani ka zaɓa, ba zaɓin Allah kai. Ya ku yan uwana, cikin abin da wannan addini namu na musulunci ya zo da shi, kyawawan ɗabi'u, shine ya zo da kare hankalin ɗan adam. Saboda duk abin da ka sani malam, abin da ɗan adam zai iya yi na duniya ko na lahira sai da hankali. Mahaukaci ba a sa shi a cikin lissafi. Da haka addini ya zo da hibzul uqul, kiyaye hankula. Ko dabba ce bai halatta a sa mata ƙwaya ta sha ƙwaya ta haukace ba. Kai ko dabba ce mahaukaciyar dabba za ga ba a son cinta. A ce ma wannan akuya ce mahaukaciya a yanka a ci, ba daɗi. Wannan saniya ce ta haukace ta yi hauka a yanka a ci, za ga ana kyama. To Allah ya kiyaye hankalin ɗan adam, ya kiyaye shi ta yadda kada ya fada cikin yanayi wanda yake ainihin wato bai da kyau. Shi yasa a yau a zamani cikin abubuwan da suke damun hankalin ɗan adam shine mu'amala da shaye-shaye da kayan maye da ƙwaya.
wanda yau abun bakin ciki da abun ciwo, wanda suka fi kowa shan wannan abun a lissafi da ƙididdiga da aka yi masu sallah ne a cikin wannan ƙasar, da garurukan masu sallah. Adadin ƙwayar da ake sayarwa ake shanta a jihohin masu sallah musulmi, in ka kwatanta ta fi adadin inda ba sa sallah. Me yasa? Wataƙila waɗancan sun gane cewa mu'amala da ƙwaya, da shan giya, da ƙwayoyi, da buguwa a titi yana lalata rayuwar ɗan adam. Shi sa malamai suka ce wato su al-mukhaddirat da muskirat hanyoyi ne na rushewar duniyar ɗan adam. Duniyar ka ta rushe, sannan kuma lahira ka kai asara. Ina magana ne akan ƙwaya kawai da kayan maye. Hanya ce ta rushewar duniyar ka. Duk mai mu'amala da wannan ba zai samu duniyar ba. Kuma ko mai sai da ita ce zai tara kuɗin amma ba su da albarka, a ƙarshe zai mutuwa ta wulaƙanci kuma da tsinanne ne a tattare da shi. Dan duk wanda ka sayarwa da ƙwaya ya sha ƙwaya ka lalata hankalinsa, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ya yi odar ƙwaya ya kawo ɗaya, biyu, uku, huɗu, namiji ko mace suka sha suka samu hauka, na rantse da Allah asarar sallolinsu, asarar azuminsu, asarar aurensu, asarar amfanuwar da al'umma za su yi da su, wallahi yana kanka ya kai mai sayar da wannan ƙwaya ko mai kawo wannan ƙwaya. Da kuma duk wanda ya taimake shi ya masa hanya ya kawo wannan abun cikin al'umma, ba wai sai cikin musulmi ba, cikin ƙasa gaba ɗaya. Dan shi ma da ba musulmi ba ai dan adam ne, ai ana so shi ma ya amfanar da mutane a inda yake. Da haka duk wanda ya hanya na kawo abin da zai lalata tunanin ɗan adam, ko ya lalata ƙwaƙwalwar ɗan adam, ko ya lalata ganewar ɗan adam, to sai Allah ya tambaye shi. Me ya amfanin gidajenka? Me ya amfanin kadarorinka? Me ya amfanin motocinka? Me ya amfanin yawon da kake a duniya kana ɗebo kayan maye kana sayarwa al'umma kayi kuɗi, ana cewa ka samu kuɗi, ka iya bada cin hanci, ka iya bada taimako ga suwa ne akan biya maka bukatunka, ka lalata kwakwalen samari ba za su irgu ba. Mutane nawa ka mayar mahaukata? Ya za a yi albarka? Za a ganka da babban gida, a ganka da katuwar mota, kana cikinta amma bakin ciki yana damunka. Kana zaune a katon gida amma yarinya yar shekara 21 da ka auro ta hana ka kwanciya bacci. Kullum kana cikin lissafi da bala'i saboda sharrin da ka kulla a cikin al'umma. Wannan illa kenan ta ɗaya dangane da masu odar wannan kaya na maye, da kuma waɗanda suke da dama suke ɗaure musu gindi su kawo su yi wannan abu. Mu kula da kyau, addinin mu addini ne adalin addini, ya kula da hankalin ɗan adam, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kada ka bari kwakwalwarsa da tunaninsa ta lalace ta hanyar mu'amala da ƙwaya, ta hanyar mu'amala da kayan maye. Ga sunan bila adadin barkatai. Yau abun bakin ciki matan aure suna shan ƙwaya, abun bakin ciki 'yan mata a titi suna marisa, abun bakin ciki yau har a wasu gidajen yini ana kawo ƙwaya mata suna sha. Wannan wani irin rashin hankali ne? Wannan wani irin dabbanci ne? Wannan wani irin karancin tunani ne? Wannan wace irin al'umma ce wanda ba ta kiyaye hankalinta? Wanda ya zama mahaukaci yaushe zai aure ya rike yaya? Wanda ya zama mahaukaci yaushe zai shugabanci? Wanda ya zama mahaukaci yaushe zai zama darakta a ma'aikata? Wanda ya zama mahaukaci yaushe zai zama laktara a jami'a? Yaushe zai zama dakta? Yaushe zai zama profesa? Wanda ya zama dan kwaya yaushe zai zama babban dan kasuwa a amfana da shi? Wanda ya zama dan kwaya yaushe zai zauna cikin al'umma ya taimake su? Lalata al'umma ne gaba daya. Dan haka malamai suka ce ku sani cewa wannan harkar kayan shaye-shaye abu ne wanda yake mai tsohon tarihi. Maƙiyanmu waɗanda ba sa son mu, ko dai a matsayinmu na musulmi ko kuma a matsayinmu na 'yan Afirka gabaki ɗaya, to sun shirya wa wannan al'amari sosai a lokacin da mu kuma muna bacci. Daga cikin hanyoyin da ake bi a rusa al'umma a yi kace-kace da ita, yanzu an daina yaƙi da bindiga da harbelin harbe ka, yanzu yaƙi ake da tunani. Sai a lalata tunanin matasanku, daga nan zuwa shekara 30 ba za ku yi aikin komai ba. Kun zama marasa tunani, sai dai a turo wasu su mulke ku. To yayanku sun zama yan kwaya, yaushe za su zama yan siyasa da za su shugabanci kasa? Yayanku sun zama yan kwaya, yaushe za su zama manya-manyan yan kasuwa da za su rinka hodar kaya? Yayanku sun zama yan kwaya, yaushe za su rike mimbaranku na masallaci suna sallah suna jagorantar ku? Ina za a samu alƙalai? Ina za a samu sarakuna? Ina za a samu? Ita harkar kwaya lalata tunanin ɗan adam ne da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, a duniya da kuma lahira. Don haka wani daga cikinsu yake cewa masu wannan sana'a
biya ake, kuɗi ne ake samu, sana'a ce wacce ake ana samun kuɗi dan a lalata dan adam. Idan ana so wata al'umma a rugurguje ta, ba sai an sa bindiga an harbe ta ba, to sai a lalata matasanta. Wani yake cewa a cikin su yace alaikum an tahtammu bisibzaji shababi wat talaba. Mu abin da muke so a gare ku a wannan kungiya tamu, kungiya ce ta asiri, boyayyar kungiya ce. Ita aikin ta kawai ya za ta lalata samarin mantika, samarin wata jama'a, samarin wata al'umma. Kuma duk inda kaga ana mu'amala da kwaya to an fi mai da hankali akan yara matasa, saboda su ne manyan gobe. Ai idan yaro ya lalace yayi gobe za ta yi kyau. Yace to ku mai da hankali akan matasa, ku mai da hankali akan ɗalibai da suke makarantu a jami'a. Yace kar ku damu da tsadarta, ku sayo ta da tsada, ku ba su ita kyauta. Wallahi haka ya rubuta gashi da turanci. Yace ku sayo ta da tsada, ku ba su ita kyauta. Idan suka sha ta kyauta, akwai lokacin da za su zo su sa kuɗin su suna neman ta ruwa a jallo, sai ku sa mata kuɗin da kuke da kuka ga dama, kuma sai sun siya. Gashi a rubuce. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa wannan harka ta shaye-shaye da mu'amala da kwaya, likitoci a duk duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki, babu saba. Ba ja maka aya ko hadisi ba, a likitanci a duniya duka an yi ittifaki cewa abu ne mai illa a rayuwar ɗan adam. Shi yasa duk duniya, kowace ƙasa da ƙasa ta yaƙa mu'amala da su. Duk talaucin ƙasa, duk wadatar ƙasa, duk da kuma akwai ƙungiyoyi na asiri waɗanda su kuma aikin su lalata ɗan adam, ba a iya hana su. Sun yi ƙarfi, suna da manufa, suna da dukiya, suna da kuɗaɗe. Da haka yana da al'adraru diniya wal adraru ad-duniyawiyya. Illa ta addini, illa ta ainihin wato duniya. Shi yasa suka faɗi, wani marubuci ya rubutu yace shan ƙwaya kaɗai da kayan maye shi kaɗai sai da ya lissafa illar da yake wa ɗan adam, illa guda 120, wanda kowace ɗaya ruhi ne wanda ba za ta bari ɗan adam ya iya rayuwa ba. Kuma illolin kala-kala ne. Akwai illoli a addini, akwai illoli a rayuwa, akwai illoli a zamantakewa, akwai illoli tare da iyali, akwai illoli a makwabtaka, akwai illoli daban-daban. Da wannan mu'amala da kayan maye suka yi yawa. Yau abun bakin ciki dan uwana, a wannan gari namu na Kano yau da muke ciki, ka dan yi jinkiri ka gani zuwa karfe 11 na dare, ka bi titunan garin nan ka rinka ganin yaran mu yadda suke marisa. Taro yau za a je na 'yan mata, ka je ka ga wasu kawai a ce wannan group ɗinsu ne na 'yan shaye-shaye. La ilaha illallah. Malam yau hatta kai ga yara a primary school ana saida musu shisha. Yau shishan nan an mai da ita, an zamanar da shisha ya kai uba. Akwai shisha da ake ta kamar 'yar karamar waya, akwai shisha kamar biro, akwai shisha yanda ka san taba haka take 'yar karama, da an sata haka sai ga ana tsotsarta. Ni da shekaruna da na kwace ta a hannun wani yaron nan duka bai kai shekara 15 ba. Wallahi tallahi ni kam na ɗauka wani abun cajin batir ne. Mana abu mai kyau an zamanantar da shi. Malam shisha har da USB. Yau inda ba dan mutanen nan sun san tana da illa a rayuwar yaranmu ba, ai wannan ka sa hannuwa kama, wallahi yaro ne dan firamare a jakarsa. Da haka wajibi ne malaman makarantun firamare da sakandare ku rinka sacin jakan yara in za su shiga makaranta, a tabbatar babu waɗannan. Irin waɗannan ma'aikatu da muke da su a cikin mu masu albarka, ku rinka wayar da ɗalibai, kuna bi makarantu kuna samar da awareness. Ba a bakin titi kaɗai za ku tsaya ba, wallahi al'amarin ya wuce wannan. Wallahi har a cikin makarantu, wallahi har a firamare, wallahi har a sakandare, a jami'a kan daman gidan yanci, sai abin da Allah ya yi. Yaro karami za ga ya bugu yana bacci. Akwai lemuka da yara suka iya haɗawa yau, da wancan lemon ba zan faɗi sunan shi ba dan kai ya zama dalilin yaduwar abu. In yaro ya buga wancan lemon ya buga wannan ya sha shi, billahi azim malam yini zai yana bacci. Wani yaro aka ga dan uwansa yana bacci, aka ce ya kullum bacci yake, baya bacci ne a gida, sai ce ai lemon kaza yake haɗawa da ɗan karamin yaro bai kai secondary school ba. Kana can kana ihu a kasuwa, kana can kana office, kana can AC, ɗanka ya zama ɗan ƙwaya yana da shekara 12. Kana shirme, baka san ma ina ka tafi ba. Da haka akwai illoli masu tarin yawa. Batta maganar samari matasa yanda suka lalace, kisan kai saboda shan ƙwaya, ta'addanci saboda shan ƙwaya,
raina mutane saboda shan kwaya. Malam yaro zai sha kwaya ya dirke mata, ya hawa daidai sahu, ya ɗebi mata ya kai su asibiti, yana tuka a daidai sahu yana buge, da ya juya haka mana wani abu sai dura shar, bai da hankali. Da ganin fuskarsa ka sani, na farko dai bai sallah ba, na biyu da ganin idonsa da bakinsa ka san cewa ba daidai yake ba. Irin wannan al'ummar a cikinta muke rayuwa. Wani sai ya ɗirke ta ya ƙoshi, ya kama direba zai tuka mota zai tafi Lagos ko zai tafi Abuja, kuma tafi ake masa, shi baya tuki sai ya bugu. Saboda ana rayuwa da al'ummar da ba su san darajar ran ɗan adam ba, ana rayuwa da al'ummar da ba su san kimar mutuncin kansu ba, ballantana wasunsu. Da haka akwai illoli masu tarin yawa. Na farko dai mashiga ne ta talauci. Na rantse muku da Allah ɗaya, duk al'ummar da take mu'amala da ƙwaya da kayan maye, ku rubuta ku ajiye albishirinta da talauci. Hanya ne na talaucewar al'ummar da talaucewar masu shanta. Sannan kuma shakiyanci da ta'addanci da zaman banza. Za ga duk masu wannan mu'amala 'yan zaman banza ne. Tana kashe zuciya da kuma ainihin rashin kishi a gida. Duk mai shan kwaya da mu'amala da kwaya baya kishin matarsa, baya kishin iyalinsa. Ɗabi'ar kwayar ce za ta cire ma kishi. Za ka iya gani ana zina da matarka baka damu ba, za ka iya kallon yarka tana shakiyanci baka damu ba, tunda ai ka lalata kwakwalwar da za ta sa maka kishin. Duk yana tabbatar da wannan, da kuma keta dokar Allah tabaraka wa ta'ala, da koya wa yara mummunan ɗabi'a, da kuma zubar da mutunci, fuqdanu sharafi wal makanati a cikin al'umma. Kamar yadda dawwama akan mu'amala da waɗannan ƙwayoyi yana faɗa ne da Allah, faɗa ne da ayoyin Allah, faɗa ne da shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala, kuma yana hana sallah, tana hana sallah. In mutum ya sha ba lalle ya saurari sallah ba, damu wa yake ma maganar sallah, ballantana bin iyaye, wa yake magana, ballantana kaza. Barin ba ku wani tarihi, kafin a hana shan giya, wata rana Ali bin Abi Talib ya sha giya, lokacin giya halal ne, ya sha giya da ya bugu sai je ya samu raƙuman ɗan uwansa Hamza, ai sayyidina Hamza kai, ya sha ya ƙoshi, sai ya samu raƙuman Ali bin Abi Talib mafiya tsada, duk ya daddatse su, ya sassara su. Aliyu ya zo ya kawo annabi ƙara, ya ce kaga abin da sayyidina Hamza ya mini, ya ce amma ina zaton baya cikin hayyacinsa. Manzo Allah ya tashi ya tafi gurin sayyidina Hamza da shi da Aliyu dan abi kadu, me yasa kai mai wannan ta'addanci? Haka kullun ka kashe raƙuma ka yayyanka su ka daddatsa, ba ma yanka a ci ba, daddatsa su yayi, manyan raƙuma masu kuɗi. Hamza yana cikin buguwa sai daga kai haka, ya kalli manzon Allah ya ce da kai da wannan Aliyu duk uwa ƴaƴan babayen iyaye na bane? Sai annabi ya ce wa Aliyu kai hakuri, baya cikin hayyacinsa. Kenan kaga duk wanda yake cikin maye zai iya zagin ubansa, zai iya zagin addini, zai iya rashin mutunci wa masu mutunci. To jama'a, wannan ɗabi'a ta kawo ƙwaya da kayan maye a cikin al'umma, ana so ne a dasa rashin mutunci a cikin al'umma. Shi yasa za ku ga akwai abubuwan da wasu yaran mu suke a social media, maganganu na rashin mutunci da rashin girmama mutane. Wallahi duk akwai tasirin waɗannan abubuwan. Ita ƙwaya malam kala kala ne, akwai wanda in ka sha zaka bugu kowa zai gane, akwai wanda kuma ba za ka bugu ba, amma kwakwalwar tunanin zai canja, zai buɗe maka idan ka baka ganin kowa da mutunci. Idan ta buga ka za ka iya faɗan komai, kuma kowa za ka iya tunkararsa, ballantana makami. Na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya akwai tasirin shaye-shayen ƙwaya. Waɗanda suke da mu'amala da su suna faɗa, su a gaban suke shan kaza, suke shan kaza, suke shan kaza. Ashe kaga daga cikin illar da mu'amala da ƙwaya take mana a cikin al'umma, yawo da ƙwayoyi da kayan maye har yakan sa wasu maƙiya su ɗauka su rinka yi mana ta'addanci. To malam, wani abun da ake na rashin imani, in ba ƙwaya mutum ya sha hankalinsa ya fita ba zai iya yin wannan abu. Da kuma lalacewar samari matasa, malam yaro zai iya ɗaukan mace yana saduwa da ita a fili, yana ɗaukan bidiyo kuma ya sake shi a duniya. Kamar yadda yau a ƙasar nan a cikin kwanakin nan akwai yaro ɗan jihar Kano wanda yake irin wannan harka ta social media da badala, ya zo ya yi zina da yarinya a fili tsirara, aka ɗau hotonsu kuma aka yada.
yanzu mai hankali da yake cikin tunaninsa zai wannan abu? To wallahi idan za a yi ta muku bayanin illolin waɗannan abubuwa da ainihin wato ake faɗa na kayan maye-maye, shaye-shaye, to wallahi tallahi sai a kai har magariba. Don haka muna addu'a ga wannan ma'aikata da Allah Ubangiji tabaraka ta'ala azurta mu da ita, Allah ya karfafe ku ya taimake ku, ku sani aikin ku aikin lada ne ba aikin albashi kadai ba. Don Allah ku zama mutanen kirki, ku zama masu amana, ku nesanci mu'amala da cin hanci da son zuciya da mu'amala da na san wane daga masa kafa bashi. Wannan harkar taku duk wanda yayi sakaci ya sa son zuciya a cikin barnar da zaka kawo a cikin al'umma ta fi barnar dan fashi da makami. Na'am, dan fashi da makami kudin mutane zai karba yi. Kai kuma yau idan kai sakaci ka kyale, lalata tunanin yan adam za a lalata da kwakwalansu, mahaukata nawa za a mayar, yara samari nawa za su lalace. Da haka ba sani ba sabo, ka yi iya abin da kake iya yi, amma kada a yi amfani da kai wajen cutar da al'ummarka. Ko shi aikin nan ana ritaya, za ka yi shekaru ka gama ka koma gida ka zauna, shekarun da kai wani abu ka shuka wa al'ummarka. Idan ka tuno abin da kai na barna, za ka yi baƙin ciki ka damu. In aka ce a lokacinka a zamaninka al'umma ta samu illa, ta samu rauni, ba za ka iya bacci ba. In ka kwanta a kabari ba za ka iya miƙewa ba. Ku taimaki yaranmu, matasanmu, ku tsaya tsayin daka, kun zama iyaye, kun zama abokanan mu'amala, ku duba ciki da waje, ɗaka da waje, kuma ku sani cewa wata jiha ce mai ƙarfi take taimakon wannan janibi. Kar ku ɗauka dan kun yau za a daina, gobe ma wata hanya sabuwa za a kawo. Ba bacci, ku yi ta courses, ku yi ta bin gurare. Wallahi tallahi har masallatan juma'a ya kamata ku rinka zuwa kuna lacca. Na rantse da Allah za a zo a samu wani ya zauna yana jin hudubar juma'a dan kwaya ne. Idan ya tafi zai je ya sha kwaya. Matar aure suna shan kwaya. Wata mata ta kawo mana fatawa ta ce malam bakin ciki na shine kullum mai gida na abu yake dawa da daddare. Baya cikin hayyacinsa, ta ce bai da aiki sai kuzarin kwance. Ita zabga kuzari, ita ce to baya cikin hayyacinsa. Babu hankali, yara su zo suna baba sanda dawowa ya ta musu hauka saboda ya bugu, ya zagi iyayensa, ya zage mu, ya ci mutuncinmu. Ta ce kuɗinsa ba ma samun kuɗinsa sai a wurin karuwai, wurin mutanen banza. Ya sha ƙwaya ya bar mu da yunwa, ya ba wa karuwai ya bar mu cikin talauci. Wannan ɗaya ne daga cikin illoli masu tarin yawa, tana sabbaba matsaloli. Na farko dai har makanta tana sawa, masana suka faɗa. Mutum ya makance haka kurin ya daina gani, ga raunin kwakwalwa, basirar ta toshe, da'afut zakira. Sannan kuma ainihin wato ana iya samuwa da hatta ciwon kanjamau, ciwon AIDS. Yana iya sababa abun mamaki, ne ta bincike me ya alakar shan kwaya da kamuwa da ciwon AIDS. Amma likitoci sun yi rubutu, masana sun faɗa akwai ta hanyoyin da suke iya haɗuwa. Sannan idan mace ce mai al'ada yana lalata mata al'adar ta lalace, jinin ya ta lalacewa, da kawo illa a hanyar shan numfashi. Mutum numfashinsa ya rinka ɗaukewa, daga baya a samu bugun zuciya, daga baya malamai har suka ce ana samun unexpected death, mutuwa ba a tsammani, haka kwanan ba ciwo ba komai a ga mutum ya faɗi ya mutu. Me ya faru? Yana mu'amala da ƙwayoyi wanda shari'a daman ta hana, kuma zaman ainihin wato ake zamantakewan duniya na yau da gobe shi ma ya hana. Ya kai yan uwana musulmi, mu sani daga cikin illolin da suke damun mu a yau a cikin samarin mu matasa a arewacin Najeriya akwai mu'amala da ƙwayoyi. Yanzu harkar daba, galiban duk inda ɗan daba za ga ya ɗauki makami ya sari wani, wallahi ya sha ƙwaya, ya bugu. Duk inda ɗan kalare, duk inda ɗan area boys, ko a Lagos ko a Ibadan ko a kudu ko a arewa, za ga akwai mu'amala ƙwaya. Yanzu sai an muku wa'azi akan shan ƙwaya? Yanzu sai an kafa muku hukuma ta hana ku shan ƙwaya? Yanzu sai an ja kunne ku akan shan ƙwaya da mu'amala da ƙwaya? Ai wannan wani aiki ne da ya kamata da ni da kai da kowa mu haɗa ƙarfi, mu yi ƙoƙari mu kawar da wannan bala'i a cikin al'ummar mu. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu, ya raba mu da dukkan sharri, ya raba mu da dukkan masifa, ya raga mu da dukkan bala'i, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu alkhairi, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da